Poncheki nahande yimanga nchekang la nawun jambu ka jamda la buga dinye ko barma o danye la bika tuntal kuna ngone nya nabso mun difal nawun sane no ngumma mang dang sane annabi ibrahim manda du'a ya annabi isaku ko du'a annabi yakub ko mi du'a annabi isufu nawun sam ngonda gam ka fiala rapunya na mahmar tarihi sini dagban lene balalabna na annabi isufu dana ta dagban badana mbon rahe kala fe songma sotinga himbal nawune o min wishal kam dani yen tijia sa shelmo bwande yala mi bon kwar sini sutu akamne annabi isufu yelmang ma bia ka shirma bia ko nabi jago no yel shale anab tuntale kawula kati dana muhammadu da ta o tuntale ngo ada punye sini ngo selmen selene larbu bien jahale kumpongo dagban lene amama wumma mulema ya pumpon yelmenu hu bal nya juma yelma muhammadu nawun tumu ngunun tu lala yiko nawun tam muhammaduna no tinye nambo zubu banti Komia elban shanga anam nizang zalembo iliya kilir faba ilir ya bebe benin kurgu tumiyala ni bosha bantuya ben karya yi anin yale ben kwara kaset sutu akam ne da anab tuntale songo musulense والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبعد جماعة الإسلام أمة خير الأنام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة تدال كوري صفن باقي نسون في كنا 20 يدم قرن بيت دبيما كتير زان سوسي de pambana ke addu'a ne zo tunan kullum filmin ma bismillah bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim لقد مسنا طول الفراق بنزبه فصرنا بالموت دوكا لقلبه فيا ليتنا متنا احتراما بغربه يسير علينا الموت في جنب قربه ومن كسد المحبوب لم يسأل البقيا ربنا في أرضه وسمائه أمتنا على تصديقنا باستفائه فإن وذل أشواق يا بدائه يشق علينا العيش دون لقائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. بسم الله. لقد مسنا طول الفراق بنسبه الفاظ دي نعم النبي صلى الله عليه وسلم كراري طول الفراق kunga ainihin watan sauran rabuwana da ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallam lawallahi karin masana bi nafsihi wannan sauran ainihin watan rabuwan ya tabi mu bi nasibihi da wahalansa fasirna nuhibbul mauta dhikan likarbi karbihi sai muka zamo nuhibbul mauta mutuwa ma muke nema dikan don kunci bi karbihi da sanannen rayuwarsa fa ya laitana ya ku mutane laitana ina ma a ce mu
متنا مموتو احتراما بحبه احتراما دون ainihin tumbucewa bi hubbihi da sananin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam يسير علينا الموت الموت mutuwa yasirun alaina mai sauki na a gare mu في جنب قربه a cikin sasannin son kusanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ومن قصد المحبوبة wanda ya yi ziyarar ainihin watan masoyansa ma'ana ya yi nufi ya tashi ya je a birnin madina ya ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami abin da yake so lam yas'al al-buqya ba zai kuma ainihin roki wanzuwa a cikin duniya ba فيا ربنا ya rabbana ya ubangijinmu في أرضه a cikin kasansa وسمائه da kuma samansa أمتنا على تصديقنا باستفائه amitina ka kashe mu ala tasgitina akan ainihin wato imaninmu فإنا bistifa'ihi saboda alharman wato zabin da kai ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam فإنا fa inna hakika mu نعم ya shukku يسوق علينا alaina الموت rayuwa da yana wuyatuwa a gare mu duna lifa'ihi ba bayan ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallam وذو الأشواك kaga ainihin abocin beganni يأيا بدائه yaya yana gajiya bida'ihi da ainihin cutansa إذا الدين لم يكمل an dai wato addini wanda annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi yana da ainihin rukunai guda biyar tauhidi da sallah da zakka da azumi idan wannan addini bai cika ba da ainihin wato hajji ziyarar dakin Allah da kuma ziyarar kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama in dai bai cika da waɗannan ba fala kanatin duniya kamar ma wato ba samar da duniya ba kuma duniya ba ta kasance ba لقد مسنا طول الفراق بنصبه alfazaji wa fara annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin wato a fannin mabin mahallan bala yana yin bene a kullum ya ko wato waka in kun fara annabi bai wata lawa kama kenan na ainihin wato wa'azi bai ta'alibi ko nuna ainihin wato wa'azi bai ainihin wato salatiyanci annabi dabbagu an ta yawan surbin shaya wasu hurmin wayar lamdu mana wanda tamnana yarma di fasaya dinin ke ka albazaji da tulul firaki wai oi don kuli yuge kan na kuli can da kaga annabi sallallahu alaihi wasallam lakad masana wato bitocin ma walin ma hakika wato da damti ma'ana da tafsiri bi nasbihi na ruhala fasirna nuhibbul mauta halkati legi wato nuhibbul mauta har turbar wato kalinsi dhikan bi karbihi ainihin wato musu bi karbihi na ainihin wato su sangudan din kyantisa ne fa ya laitana ya ainihin wato nirba ko jama'a ban yaban yura annabi sallallahu alaihi wasallam laitana mitina bondiyan yarnu ba wato nufikiya ihtirasan karyal kadama ainihin wato bakul na tabi wato ainihin wato kibu bi hubbihi na annabi sallallahu alaihi wasallam domin wagurlan da yiyar nishadan kamzo yasirun alaina almautu almautu yasirun alaina kibiya saukin yarin titi fi janbi kurbihi zancen da ya annabi sallallahu alaihi wasallama zancen wa gomar bafolo wa man kasada almahbuba ni de kan dumana na tamlana karu suriya to ashali ka yisi na kella wato ziyara na da kaba annabi sallallahu alaihi wasallama ka nufi balala ka shirken wato tun ya wato ziyara na annabi sallallahu alaihi wasallama lam yas'al al-buqya walelan qalm Allah ya na qalm duniya ne ya akulan borna be duniya ne na furka da wato na ran be duniya
فيا ربنا يا واتن تدوما في أرضه وتنبني وسمائه نزغسا أمتنا على تصديقنا معنى وني واتن نسوتين جمد واتن سغسا نتنبني كدما دومنا والنبي تمنى وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله wuntu dumana wunna tamna wun ya bin jamdu waton sagbalani wun lan ya kadama bin jamdu su waton tangbanne ayul waton kalma shaldin wani siya kadam bu usulubi shaldin doyon an ya kadama an nakiratu iwaqu idad nakiratan lam takun ayna al-awwal ilahun ma nakiran bala ilahun dan kana tangbanne la nakiran yale su sama ilahun tangon la ilahun na kirami dilan labna kadama wato kailan bolbol na kirama yaha to ainihin wato yin da bun yan shallakar da nan bala to kadin ya lala ashe na wuna bayin bala ashe su sama ladi da nagu ne ka tangon ne karamai wato da nagu ne din da yana yala wato na kirama din yala ma'arafa هو الذي في السماء الإله وفي الأرض الإله تدري يلواد معرفة بما زاها نجنو ما عندك البلا أما دم نشر ما دور تمن سوسا مال دجوما دبان تعينه تنبني كردم الوات دجوما دبان أشيء أفرم بيني لله سياق ما نقول يسمى للم بلا ma'ana nimbu shabban be tangan da jamdin dumana wani fabbanin be wato ainihin sabbanan da jamdin dumana wani to da nake kar zakana wa huwa lazi fi sama ilahun wa fil ardi ilahun amitna dumana wani sura ta bukatan maliya afan wani kadama wani kulna ga ainihin wato wa kashar dimbin ko zai ishirini na halta ba wato shalmo wa bukatan maliya don ɓalin yana kada ma wato sunan dumana na tamlan nawon ba mu ba sun kada ma ainihin wato mu'min kam na wani ke ko wanda ku borbor ya to ashe dai wada dini na kar yana bin sadan fali to ko sunan dumana na tamlan nishi yan wai tablan borbor sa to borbor to labla na wai tamlan sanu sun don zo ga albaza yara ya dumana wanti sura kumbo amitina ainihin wato kumti amiyan kuti ala tasdikina kumti zan fala ainihin waton ta imani ta yalman latibnin dumana wani da ta yalman latibnin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam nan talala bistifa'ihi na ainihin alhurmashar din ya an gama annabi muhammadu la fa inna funfun wadda albazazi yara wai abin ya watan tonama يشك علينا العيش يشك علينا العيش بهذا وادن دي لبن شادم بوسسانتي دون لقائه فوي كان بجنت نو زياره دي لبن شادم بوسسانتا وذل اشواقي ان يقدم وميا تمشل كمزها كو يلون بربن كانو كيورلي يا بدائه دينن كلما سوغو سن ابول بن كام بنيرا بتيجي كدم اين هندي كوتيا دي لبن شادم ينيا إذا الدين لم يكمل دين كدما أنا محمد دين وانكتنا الدين شلكر ما ركن واتن دبانو ركن دبانو ما دنيا توحيدي نعين جوادن جولي نزكا ننوري دين فلي يلواتن حجي تدين دين عين جوادن دادم a fannin ziyara har da fatar ga wajen da ka ga annabta fatar ga ma na dindayin ka ainihin watan tauhidin ya ka ainihin jinlin ya ka zakkanya ka nulwarin ya to dindayin ka addini karyar watan bin shaɗin don bi fali karyar watan na hashi a can da nan haji ولا بي أجمد كاغا النبي صلى الله عليه وسلم وبلما فلا كانت الدنيا إنما بدي أن نكتب الدنيا ندمنا نتمنى دابن نملك برما الدنيا دبنا دين دين كابتون توني توهيا بعد ما نكتب الدنيا بكرك با الحمد لله والحمد لله
لا إله إلا الله
رهيب في نار الخل والعلم والندى عليم منار القدر والفار والذكر سيدنا محمد رسول الله عليه السلام Kepala tujuh malam ini di negeri negara kata Asia. Kalau kalian Syekh Baba Tuhan kalian tafsir kalian yang semua. Demikian Bismillah. Alhamdulillah. Allah madalat itu. Tuhan pernah disyariat dekat jalan. Yang karena dalail, di karena dalail lagi. Kafa punya pushara, ka yang belancang itu belancang. So bagaimana kita awal itu karena dalail, ka kenapa dia yang program macam Salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Semua semua pada serbu, apa semua kerja semua. Karena aku pernah pun berhasil sebenarnya antara zakat pun belajar zakat. Lalu pernah pembesaran berapa berbicara apa ni berapa berapa. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم لا تنظرين يا الله وسلم وبارك له اسمه سيدنا محمد أحمد حامد محمود رحيم وحيد ماهر عاشر حاكما يا wai caka ta fili ƙur'an ma no yi ko ntilan nali katiyan sasu no yi ko ti dan salavatun salatin ti annabi sallallahu alaihi wa sallam danan ya ta karam dalailul khairat to bai fil bal mami fili no zanle da albarka nagi da sahama to ti sasile nagi katanan nan addu'ati ta kwamba ban zaken watan kiyama tangbar wane yin watan barware na gwargwado da sahibin katalambol watan tinshiyaha to sahami kane ata yi daga tukulun ba ga san sar wato yin wa makonko kale nan addu'a ma addu'a nguna dan kulmi watan dillana don zo farko addu'a shal dan ko biyan yala dan kul kam yala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tabin malbi to godiya na annabi kulli ya tan da salati tiro to tunda kulshin magba tuhun dumana wa natanin godiya na annabi sallallahu alaihi wasallam domin ta karan dalailul khairat mun fahimar Sheikh Ahmad Tijani ta mashrab bin bala ta wasilan lan bala zan can annabi sallallahu alaihi wasallam mun fahata sahibul waqti zaman kam zake mani da zaman lana to ta mai zaman wallana wani ya Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu
to nguna kati badur par wato shauti jani ko zanti mino zapa rasulullahi to bin ya gama to waru kabkura ni waru gibrama ba za haka ta zamba fiyana lebo ba za da albarka kala tannan tabbata da ta ci hafiyala banda jin duniya na tumtun shan zaha da za yi kam zaha da yala bin sha din da zamba nan dumana na tamna rahmani ta shekhin yala tun wani fashin ibrahim sun yala a shekh muhammadu gibrim na shekh alhaji harunu muhammad kumashi na shekh alhassan nasiruddin a shekh abdullahi mai kano a shekh musa wangara a shekh alhaji yakubu ishaq a shekh muhammadu muntaka zakariya a shekh hamza muntaka tina bana kuma shira mal ahada ashara kaukaban marga fiye ne yini to bisanan gbanyin ta zamba fawa tun afanin umani ta dalfa kuraban da yin a shekh malam kankane ana yi tamimu ba a shekh tahir isa a shekh adam isa a shekh adam imamul jami a shekh imam abdullahi al-kabir na ainihin lamarin zaben garwatan jiman wani har ta futun balaji alhaji adam ko mukan nagi kazanti watan imamu abdussalam sun watan ainihin shi tiyama ton dumana mun famu karama wamba mi za dumana wanda tamlana wasu banan bawo a shekh imamu adam a shekh alhaji alhassan jami'u a shekh imamu taitaimu a shekh abdulmu'min jami a shekh zakariya jami tanin kurlun bala watan bidabukun na wunsu munan ba'o a shekh alhaji ibrahim gushagu a shekh alhaji muhammadu famfanku a shekh bawa al'adabiya a shekh alhaji yunus الشيخ الحاج حامد كياني الشيخ الحاج عبد الله تقوى الشيخ عبد الله محمد بلا كياني الشيخ الحاج لاندان الشيخ الحاج جبريل زكريا الشيخ أحمد الرفاعي أبي بكر الشيخ عبد الرحيم أبي بكر الشيخ جابر عبد الله الشيخ محمد الأنصار الشيخ محمد علافي لنا الشيخ الحاج محمد لمشينا الشيخ يعقوب كمبلا الشيخ كتادة الشيخ أفا إيسشي الشيخ عبد الرحمن وحلنا الشيخ الحاج تنكو عبد الله الشيخ الحاج ميسونا جامعو الشيخ الحاج يرنامي نصرة تيجي نمانونا نقونا يلقم بما زاها tanko bolle ma watan bamman man mi ba manga da za ku rama zaha halta pa watan won shi yan wasu ban sha don gbaga makilani bamba ma zaha so kam zaha mi ba na won son banan bo gunu yel pamba zaha bi ka yel pamba zaha ban zaha ban da la su watan tamal na won son banan bo a sheikh alhaji umar rupela alhaji idris gwamna a sheikh usman ali الشيخ الحاج زكريا علي الشيخ الحاج أحمد علي الحاج مسعود علي الحاج مصطفى علي الحاج سلي كوديا الحاج سليمان نانتون الحاج محمد بنتا الحاج دغبانا الحاج فاروق حاج بود الحاج محمود أهو دغبانا الحاج عبد الغني سنة نايلي alhaji abubakar kwalumi alhaji yunus kyakura alhaji shu'aibu jakarayile alhaji gombila alhaji abdullahi bin kurayile alhaji bawa yarna alhaji yakubu abdallah subhanallahi
alhaji bawa yarna alhaji yahaya manfarga alhaji zakariya manfarga alhaji sa'idu sabon gida alhaji yusufu wa mabiya alhaji adam forgrace alhaji idris manfarga alhaji umaru inyas alhaji mu'min inyas الشيخ يوسف أجرا الشيخ عمر مهني الشيخ محمد فلكي الحاج يحيى شامن الحاج إبراهيم قبيا الحاج محمد ميدا الحاج الحسن إدريس الحاج دوتهرغو الحاج كيب دريفا الحاج الحسن دريفا alhaji bangili alhaji ahmadu lamusa alhaji abubakar moshi alhaji yusuf gbargu alhaji ahmadu amiru diyali alhaji cop alhaji khalidu soja alhaji ayuba alhaji sankundana alhaji ishaka zogwale alhaji abdulwahab zogwale alhaji zetuna alhaji gurundo alhaji adam baba alhaji usmani shini nunsuliya alhaji sani musa tuagban lana alhaji abdullahi lamashagu alhaji abdullahi chairman alhaji alhassan walda amiru kaswab alhaji sa'idu yati alhaji shu'aibu zakariya alhaji alhassan maitabu alhaji abdullahi aswad الحاج أحمد رفائي يعقوب الشيخ الحاج لمينو الحاج عبد الرحيم شكورا الشيخ الحاج الحسن أنصار ناوين كيلو تالي أفشو أيبو الحاج محمد بلمم واتن ربه مازاج آدم وكمبلا الحاج حبيب الحاج إبراهيم الحاج عبد الله أنصار الحاج هندو الحاج سوهو أفلتيفو alhaji sidi muna wadadu ata gahan lame karbiro ko domin na kena tin ya watan tijjano da man la watan maka kabsan na tisan salti to nduma na wungu mo di samni dunena lahira alhaji abubakar kyau ashekh tamim tahir alhaji tola alhaji banfum dahanna alhaji abdullahi maiti alhaji bawa musa kudus الشيخ الحاج عبد الرحيم كقرة الحاج إيسا حسيني الحاج وفا الحاج هودو قنو الحاج غزالي يعقوب نمبه ما سانن بيني نتمنى ما زاه دمنا ون بنا لا في بنشانشي أمن دمنا ون زنبنا مبو ناون نمبرحما الحاج إبراهيم مفيتا دكتور ناصر الحاج أمين يعقوب كمبلا الشيخ الرشيد كمبلا الحاج جيجي الحاج الحسن قماني الحاج زهالمان أحمد زهالمان الحاج أمين زهالمان دكتور محمد الحاج كامل زهالمان الحاج يعقوب عثمان الحاج يونس زهالمان الحاج محمد عثمان الحاج روك مستر يعقوب نكما ندفن معاذ الحاج بهنا ومن مبل غزاها تنونا دعاتي رويانو با وملنا أبو مستر كريم شيخ بيان شيخ سعيد أنبريا شيخ تنكو أنبريا الشيخ هالر لاندان الشيخ أيوب لاندان الشيخ أودو لاندان الشيخ متوكل الشيخ يونس يندي to pumpong tuka da palate nan dagon za hatam sai kam ta suru mutirba ti kulna da tafsiri ndan yana nu yansi nu bihi nu yanma nu bakem nu baparnam zanan gbayini ta suru min du mana wannan tamlan zilmi dagban ma na lafi don zo ta dibla nan hala pam na ta bolbati ya'i to amma don le ko murneti
amin won shi yana ko boyo wile wani ya wato yabgu pena ne yabe dakpema ne yabe lamashana no yilo kukuna ntap hawaton amiru nanton nasule na ainihin wata so malna na kuma fena to ndumana wanda tamla wason ba na wanda bi yafle kamma min dumana won kilo tale na wannan morama pumpun wata labna tayan suti shabira wato gwamnati mamma ainihin na akufo hado ndumana won dolmo yafle kanan alafinin waguna ne wo vice wurin ya wato dr mahmudu bawumiya gasbin yau ba san addinin musulunci ya lazan nan ne wani shirtum na kuwa domin a fan kanyo da yana kadama wabin yo shikiri a fan kanyo da yana wabin yo shinkafa ta paya to dumana wannan ma borito ashen dumana wanzan to kakana ya da minista kabla zan wani ta zan shi tufunfun wani ya alaji sani to dumana wani gubutun son ma kana lan pare ainihin chairman MPP chairman wani ya chairman samba do all to dumana wani dolmo yafale dumana wani malmo bukata wapo man pam wani kubbe to wani watan tun yar to ashe mu kamar dikyo ne to afa kam da na pago to dumana wani dolmo yafale kamar wani bukata shagon boy zan to pompo di kala wata mamman yunga tabba alhaji abdullahi duwan dumana wankilo tale alhaji isa duwa alhaji usmanu to dalifan balama wani yawa to afata talen danyo ko da zan nan ma no kullani wani ya amiru kenan alhaji usman alhaji yahya alhaji gurma alhaji tayiru janlayele alhaji abu jarazama alhaji isa jarazama to dumana wanson banan bau na wannan barhama tamanin na zaha ta kullum to kan yi ma zaha har da shabuwar ya ba ta mutu yale walle biyar ka to kulmi ko rabi ba za to ne wurin ya haji fika ana ndumana wannan tamlana wace rotale wa mino yidan ma no bin ndumana wace bitale wannan bil gusabin can domin fashab zaben dashi ne ki hashi nan ma zaben can shi amana wanson banan bau ban me baje bi ne ومن بندابي بنبي جنوان تكسور تربا ناوندون بيفلي كانوا البركة نبيشاكم نبيهنا نبيشاكم نبدابي لغني نبيسولياني دمنا ونما البركة وما جميع لواتهم أين انتو زباب زاها حاجي ماتا حاجي عديجة حاجي رملة حاجة ميمونة حاجة بلمة حاجة فاتي تندمنا ونتمنا بفهم بكانشياما نيسو زابزا كانشياما دمنا ونسنبنا مبو ناونن برحمة دمنا ونسنتوانتها ندادوا ما نكنشم ترغم برام بكيلة تيتي شالي لنا كبشاكم زاحبي ملتم من الحاج محمد زيرو تندمنا ونشلو تالي بنم ما نشي جنلما يتوازن سونكا ala shi shirin da makaranta kuma na wasu wannan bau na wannan morama na kuma alhaji aliyu muhammadu wani bura kwano man pam an kunye fasi na kwano man shambala hako gwara shiya da mana kilo tale ta milisi ya matalan yawa tun ta mabiya wani beti biya ko kuma mana in kun shiro dala ma shirsi ne wa kusan wa mali wato karaki wani dr barham tamsal kam ndumala akun yau washiro da alman shiri mun ba sama man lipsi karaki to man tawadu alillah rafa'ahullah to men non tawali birma da ko bayale bi ko biyan ndumala on tamna won te ko ndumala on te kat wai ba alhaji 11 wanda kullum pani shah alhaji akubu ishaka su wanda ya taba alhaji abdullahi alhaji akubu abdallah yama wani ke shi wazan tuma kan sabma bo sabo yule shaba ibrahim ta kaje yelma kabin sha kam zaha no lorni sabga kan ba lanjiya mba min jiya ma ngunguna mban ma yuma ma zaha ala ji ya chairman hawa gonyul bakana dum ngunguna to sama kele ne to amma an ko yelmo to bam pum la to duma na wone wata ulika fatuni to mba abdullahi 11 woko karma no himma ma da yaya labir walayen ne boso ngumani ya fiyalle
wani ya fiyalle ta no lorwon ko zane kan gubi wato ainihin wa kwanso in ku to kalle wani ni ya tamshal kam wa ku je ka bi ma kana nin to zo bihla wato bisu ko nona ma ta kwamba ma min da ko nona ka ta za ta sun ma lan da bala hidima ma an ko yale in kan borno yanga ma ta bi fe yanga shanu la wato afana hidima ko pula wato solma wamini mba alaji abdullahi kiyaman layan bala nta wa sikirin dana wani ba alaji abdullahi kiyaman ka so kamza na anta mai sikire wami kula nan bai sha kamza haya shewe bole shi dozun dumana ndo ben yafle ta halifa wati mara ya to ashal min fuziyal ma ya ta hama ka to yunda kan be zaman tin she kamza nan program man wato yuno na yakane labiri talahan dukun yel yaba alaji ba nguna nan babu karnin bambana ban kunyar waton arazi duwa mabihin da kunya ba da rafala kaman waton bisuwar iha to nun so ta yamma ta majiwa da halbarka fam yi arazi ba wani dumana wani kilo tale na wannan morahama wa mino mabilgu zahan dumana wani son banan bawo wa bi ma mai zaha dumana da ala barkan dumana wannan tamlan pahalle to yabda kan ustun bakana amma tumfun na addu'atu wani fun kala kata na addu'a to don su yabda kema ndumana ngul tun gbama to wato ashama dun gorganda ndumana won tambar saratan gbarwa pune mun fo wona fanan ban kbalin ka bayan puba dan kwalla ji gazalinu ne a fanan ban kana wato ainihin shi ma ne na alaji a Husaini da hala ndumana won kiro tale na wannan mu rahama to da alfa kurama za ta babba ne za ya safa fanan ma ndumana won so banan bo ba za ma tun malatin su ma na bahayin wajen ka tafi tuci zilma na wannan barhama domin su hama na ribiri kan mazugo to jama'atul islam to ne in yabmu hana bakana nduma na wannan tamlan dulmo ya fule wabu muhammad ta kafin yarba kura na alaji adin hukum ji abin da tafsirin karamoki ga shek musa baba musa yaman dabara shek nasiruddin na wani barahama na zo barakwa da shek tahir isa da shek mafamir karamoki hanya lah cari umur dicampurkan dengan pandai di dagar. So di masa sudah jadi apa dia kalau namanya dia kalau tafsir. Amat dah kuat membawa orang lain. Bisa tahir isari Yaman. Tunggu. Kadida pagi alhaji aku belang. Na wannan barahama na wancan bitaya to pumpo tin yan bolso yilin ma ka tarihin yale won kuljiyan wo alhaji abdullahi baba duwa na on pamo haske na on cheka tibiani kabiani na on nan mulala titi so da tikana she sha rubutu sani ntukul paro kati ya mala Allah sa ka jima wani yalla ko da tufo ka she sha rubutu dabo to shi ayi aya kuma Allahu akbar to dole shurun ma din ta hana na an zon banan bawo na an chalbitale to afa tiyan bole wayan bole afa nan ma ayinan bin sha kam tariyar litin su ta bole to amma talahan yale ka ta kulbar wato in shanga ta ba na ta dalifa a shekh imamu da'udu nanton domin na wani sun wannan ba'o wa min ta ba alhaji muhammadu shi na wannan barahama na wani kyalbitale kashiyale domin yin ya afa ibrahim ngun forkarun mba alhaji imamu da'udu nanton wa biyin bala wa min yala halo ko biyala akra kan kuham
hali yi bu bolo ba an yi ko yaksana to ron zun duma na won pamo albarka amin kasal kam min tahla mana kamin pamba ma yurlu ni tabadan ce kan duma na tamlan talan gballe shamma don duma na wannan tamlan sun nan bo na wannan morhama amin to ti da fa ma kat bi yakat sabe amma dim shugulu aybu wuma yule yin champangte to jin ma chako jin ma bismillah zon to pilgu ti sabla Sheikh Suleimana Alhaji Suleiman Kaula di pashali to wumdo yule obeke Alhaji Suleimana Kaula da bela Kaula Sheikh Ibrahim ni da ben zaman shale dezo to pambam bala na ampaho daraja ka Alhaji Wanwan Alhaji Abdullahi Wanwan hannu zungo tumunon biani na an ce kati can na an fahimo alafi Alhaji Wafa Alhaji Muhammadu Wafa banin ya tukwamba na an fahimba daraja na an fahimba alafi Sheikh Al-Hussein man yale mixi la kwamba ma man afani ma buzaha tukwamba mbala Sheikh Al-Hussein Zakaria to wamal naibi obeke Sheikh Arif tidafa Sheikh Hamza Muntaka odapala ko kana tutoy Sheikh Hamza Muntaka na tunde tun share Sheikh Hamza Muntaka da na mun balma yalma malan Gazali batun inda kuke ngade na wayansu ne naku ne inda yanzu muke so ku shiganga don tudakarin da lausani tumin shi Al-Hussein Zakaria nam zaha ntiya hal afala sanda na min ben ko yel malaya to anwo na on zomba nam bo na on bagafara Sheikh Afa Suleiman Sheikh Abdurrahman Abdullah Sheikh Sharif Mansur Sheikh Abdussalam Ahmad Tilman Bala kan yan bin sha'o kan nirbice titale yunun wadda da kama na katiyi mbalmam da yi in kaka tafsirin ma da danin tafsirin ma nyasim kada nan ti nyasim amma tun da duwai tam tebur shale ti da buto mpalle da zuwa tun da buto can shale mbalmam ni tinya suglo nana awon pahanti nyabul katipa yunina tipa yunina insha Allah alkawali da mpale na wannan mulala titi Sheikh Malam Hassan Zakaria Sheikh Al-Hassan Zakaria Sheikh Baba Musa ni Sheikh Bawa Musa imi Sheikh Bawa Musa Sheikh Baba Musa ba wani ya Sheikh Bawa Musa ni tamal mohana tumo obeke Alhaji Kamil Nantong obeke da Malam Habib Sheikh Habib Sheikh Nasir Musa biza beke ban kan beke ti ya so na'am dohanina kana goke a wulana o babiyani na an faham biza haske ka ce ka yunina ka ti za lahajike na wannan mulala titi ti za yan karin la fatiha shehi baba duwa ni bolshab ma ban beni fatiha zomba nambao bankani fatiha zomba nambao ban beni fatiha pamti alafi kalirti da shile baba shekhi
baba duwa mamanga lala on karin shalma na on pahanti haske uba na on pahamu haske yun lakatila habeke yaksir tafsiri na on nimlala titi Alhaji Awwal na pari Alhaji Isa ayashe yandi bizajike na on pahanti za haske Mala Habibu adabi Mala Habib na kira ban ina ciki ne aka zo haka Mala Habib malam ya dubo ya ce a kira sunan kala oto original minister na shigowa ku bar original minister ya shigo shi mu karanta fatihan nan shi mu doki abin mu ba da Sheikh Sibawai Abubakar mbuto bolo yilka butetema kada tunun bolo yilma kapal lala programa na ampamte haske nyang tuna Sheikh Muhammad Tamakulu nyang tuna amaraba Honorable Minister tizahaya ngame nta solo don yin ya pilgu din tuni invitation kana sane har kabu yara din yan nan sham no ni sukurshali pabe sukurin yale ka musulun biyan londol ka mong ba na buru londol ma to bu mong ba na buru londol o kar mi pilgum bo hali sar bi pabngo sukurti shanga bu pum mong le me ka tuna tabra kar mboma ta kamana to don so musulun ma tam na kamang dama de tin dir ka mer jinga ka bir ko blesla don yeti ti ya pa nyala ti ya nang shambal makaranta numa ti mal makaranta numa da schools ma kar saate tin ta kulang nang te hay ti cham ti chende niti ku dole ben bor sham tin yim ba ko tama ko don zo ka to suru musulum ba bilgu na wanda balga ti shawa ne ka suru zami yala o mino kwambane de to yul shale ti gango lo shal kam da den to nya palte ka sure ban to songte ka te mer la makaranta namgo le sukurte hal to pa secondary school hal den yangar secondary school bazo kyake nam to kulanto yalta ne ti ku kenno lobtin yim ba sukurte ti ku ke sarbi pawtin yim ba sukurte la langoma de yala vin yale zantite to ala kulli hal timalta ma kaman bi katme ama government wonna ko sai domin government in susu kurgu kam dembe te ganango in yorde de tikanuma ka dar de bokunuma ndar de shakam amma sa shalbiani nyon go ni to che kanir proman nzo domin su kutti shanga ban katta te punungo la su kuttuma kyake ni mansule to ronzo katta tier mabi tretam ne tambal mas'uliya ne tamme makaranta ma na su kusin zang tibiye nan karbulan zala tiyan kyang la so su kudu kapta katte na wannan tulala iko to tun zan kan wal haza wabillahi tawfik to alhamdulillah yin mala faga zalun domin minista barawo yama tunan talib pam minista malla hanzare
odiyan garme katiyan no dum so shal Hussein agi doctor katizang to ko batiti won yan party shale kanang nsu shale to minisa tiyan no chatu no addu'a to poy ko nan tosti yetoka tanang talipam alaji ya tala mi yeshal yala ni suwa ka nan yalle ko to bamile ma min nan tala za ta tale jin wona ke ta tala ni ma ne karan to fo yetoka bi na ga kambal mamle sun wannan banda ma albarka sura fatiha na salatul fatihi ina wun fahmo suguro minister na wun fahma suguro amna. This is a bigger appeal. I did a small one. Yes. So minister no yan part la zin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbalamam afakpamba musulma bilgo manuma pasarani na chimba mbalamam yani wannan la sandane manan simsanin nun sandane dama dun simsanin ban shanon da jinlun wani kan ban mile ka gulni bulan yelma ta manan butumun tuma fi yala rozo man basan da kanon da sandane tire mbalamam ne zan la sandane kananin dai sandane usane zo na pam bak pamle iya to akun yala zangma nta daram simsinan kana kana shamgo to amma shalku to no ne jolon wale kan hum ka gu kana office kan yi zan balna pe ko cela samba kay yan guna bela kalan labe nta toy ni yan yele to akpan shele kan doar cham Dr. Al Hussein ko de yelma takakatna kar simse ne ta musulensi be ta musulenma ka ta san le lege takazan titi mbiye yen ne sa shal ngoma so on ko to yel yamangle ben shadan nang ma za bagan yele to amma da za fel tel ne yeshal nyala ko ta kula sole dara no yule san titi ka ta san yule ma san to ko musulensi so so kam mo mari ko wonde to yele wonde to nan ka ta yefel bana ne yen nun ka ta de shoko رمضان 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 يا حبيب إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر Bonjeki na hande yimmanga nchekkan la nawun jambu ka jamda la buga dinye ko barma o da nyela bi ka tun talkuna ngune nya nabso mun di fal na won sane no ngum mamang dang sane annabi ibrahim man da do ya annabi isaku ko do annabi yakubu ko mi do annabi isufu na won sam ngun da gam ka fiela trapunya na mahmar tarihi sini dagban lene balalabna na annabi isufu dana ta dagban badana mbon rahe kala fe songma sotinga tambal nawune o min wishal kam dani yen tije sa shelmo bonde yela mi bon ko har sini suto akamne annabi isufu yelmang ma bia ka shirma bia ko na bi jago no yel shale anab tuntale kawula kati dana muhammadu da ta o tuntale ngo ada punye sini ngo selmen selene larbu genjale kumpongo dagban lene amama wumma mulle ma ya pumpon yelmenu hu bal nya juma yelma muhammadu na wuntumu ngunun tu lala yiko na wunin tam muhammadu na no tinye na mbo zubu danti Romeo
Elfan shɛŋa anam ni zaŋ zaliya n bɔŋɔ diliya ki liri paɣaba di liriya bibihi bee ninkurigu tu miɛla ninvuɣu shɛba ban tuhuya bee n kariya yihi ani nyɛla bin kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da anabi tuun tali sɔŋ musulinsi